Bosho ya gayyace mu gurin cin naman sallah. Ya haka kai ma gayyace mu. Sarki zaka je ne? Ke na kira sauran mutanen naku. Ai ba shi izini. Hadiza gaban zaki je ne? Ni ba abin da zan maki Bosho ke gayyata. Go ahead. Wai ba za ki je ba ne? Na gudu an aiko ni gare ki. Ke ma za ki je gurin cin naman sallar? Da kalan hauka ne wannan. Bosho har da ni na zo. Zuwa na hira. Haka idan ne. Malam Hudu za ka je kai ma? Allah ka shirya yake ka. Ba zai yi ba. Halima tete zan je na wakilce ki. Me yasa za ka min haka? Sarki ba za ka je ba? Bosho sarki ya ce ba zai zo ba. An gaya maka wanda ilimin maka. Ke ko za ka iya gaya mana dalilin da yasa ba za ka je ba? Bosho an kira kowa. What?